A ranar Litinin 8 ga watan Afrilu nan da muke ciki, an samu aukuwar zazzaɓin rana, abin da ake kira da kusufi, inda ya auku a ƙasar Amurka da Mexico da kuma ƙasar Canada. A wasu wuraren abin ya faru har na kusan minti 4 da 'yan kai. Sannan wannan zazzaɓi na rana ya auku a shekarar 2017 a wannan yanki, wato kimanin shekara 7 da suka wuce kenan. Sannan zai ƙara aukuwa nan da shekara 20 masu zuwa. Kamar yadda aka sani, duk bayan wata 18 zazzaɓin rana ko abin da ake kira da kusufi na aukuwa a duniya, sai dai mafi yawanci yakan faɗa ne a ya'alla cikin teku ko a yankin Sahara ko kuma inda babu mutane. Shin menene kusufin rana, kuma ta yaya yake aukuwa? Kusufi shine zazzaɓin da rana take yi, wanda da rana tsaka sai a ga duhu ya auku. Kusufi ya kasu kashi biyu. Akwai na wata wanda yakan fito a ganshi ja, wanda shi ya fi aukuwa fiye da na rana wanda bai cika aukuwa ba. Domin kuwa a wasu wuraren idan ya auku sau ɗaya, ba zai sake aukuwa ba sai bayan shekara 100, wasu wuraren 200, ko kuma har yakan kai shekara 400. Kusufi na aukuwa ne yayin da rana da wata da kuma duniyarmu suka zamanto a jere a cikin sararin samaniya, wato jere daidai da juna, kamar akan layi guda ɗaya kenan. Rana ta fi wata girma sau 400 a cikin sararin samaniya. Sannan nisan da ke akwai tsakanin duniyarmu da rana da wata, nisan da ke akwai tsakanin rana da duniyarmu ya fi nisan da ke akwai tsakanin duniyarmu da wata sama da sau 400. Wannan ke sanyawa girman wata da rana akan gansu su zamanto kusan ɗaya a cikin sararin samaniya. Idan wata ya shiga tsakanin duniyarmu da rana, sai ya zamanto cewa ya tare hasken rana da ke zuwa cikin duniya. Wannan shi ke haifar da kusufi a wuraren da yake. Wato wata yana tare hasken rana da ke zuwa duniya, sai ya zamanto cewa duhun da ke akwai na tarewar da yawa rana shi ke haifar da wannan kusufi. Allah cikin ikon shi, ta hanyar bincike da masana ke yi a duniya, akan iya gane wane lokaci ne kusufi zai auku bisa ilimi da Allah ya bai wa ɗan adam. Wannan na faruwa ne saboda, kamar yadda na ce, saboda daidaituwa da suke yi. A wasu wuraren idan ya auku yakan ɗauki lokaci kafin ya sake aukuwa. A halin yanzu a ƙasashen nan da na ambata muku na Mexico da Amurka da Canada sun fuskanci wannan kusufi. Sannan wata misali a Amurka, gabashin Amurka misali a jihar New York, wata zai tare hasken rana sama da kashi 90 zuwa 96 daga zuwa cikin duniya, wanda rabon da hakan ya auku kimanin shekara 400 kenan tun da aka samu irin wannan kusufi, wanda wata ya tare hasken rana har kashi 90 a wannan yanki.